Barka da zuwa duniyar Amazing TV, talabijin da aka kafa shi ne sanadiyar sha'awar raba bidiyo mai ban sha'awa da tasiri ga al'ummar duniya. Da farko mun mai da hankali kan abubuwan da suka shafi addini. A yanzu hangen nesanmu yana ƙara faɗaɗa. Muna son isa ga dukkan ɓangarorin da ke sa al'ummarmu ta yi tasiri. Wannan shine ya sa muka buɗe ƙaramin ɗakinmu na tace bayanai wato studio. Wurin ƙarami amma mai ban sha'awa wanda aka tsara don ƙirƙirar bidiyonmu da kuma sanya kasancewarmu akan kafofin yatsa labaru. Ayyukanmu sun bambanta: addini, al'adu, fasaha, podcast, muhawara da sauransu. Mambobin Amazing TV su ne kamar haka: Yusufa Musa shine wanda ya kafa wannan talabijin, mai sha'awar raba ra'ayoyi. Abubakar Attahiru ɗalibi ne a master ɓangaren jarida, shine kuma mai kula da wannan studio talabijin na digital wanda ke haɗuwa da jama'a. Yi rajista a kan TikTok da YouTube a amazing.tvma don kada ku rasa komai. Kasadar ta fara ne kawai. Sai mu haɗu a TV mai ban mamaki, Amazing TV.